Merci mon héros, héros, héros. Kamar yaro yana iya zuwa ya gaya ma uwa ko ya gaya ma uwa maza-maza a samu yanda za a yi a ɗauki wannan abin da ya same shi. Yau cikin zamanin da muke yaro in ba ka mai magana ba, yaro yana iya sakin hanya. Akwai tele, akwai fada, akwai internet, akwai hanyoyi da yawa wanda yaro yake iya taya kamar ya sa kanshi cikin lalata sai ya yi bin duniya ce, kuma ashe ba duniya ba ce ba, yaro ya lalace. Kai kuma kai da ka aihe shi duk sai baka jin daɗi cikin jikinka saboda kana ganin yaronka ya shiga hanya da ba ta da kyau. Shi yasa muke so uwaye kamar su kama yara su musu magana su katanta musu da suna nan ga girma da sun balaga, ya kamata su ɗauki mataki saboda su kare kansu. Briser les tabous. Parler de la santé de la reproduction et de la planification familiale avec les jeunes pour les aider à vivre une vie épanouie. Soyez héros aujourd'hui. Comment te dire merci, toi, mon héros vivant?